Hajiya Nafisa, Ali Ibrahim Bada yaji ya je ya haɗa kai da Umar Hashim. Me yasa ba ku sanar da ni akan lokaci ba? Ai rage da ni ba ma shi kaɗai ba, hatta ma kitin manaja ita ma tana tare da shi. Idan ƙananan ma'aikata suna goye da bayansu, wannan ba wata matsala ba ce, ba ruwan ba. Ok, to sabida me? Amma masu ofisoshi suna goye da bayansa, wannan shi ne babban matsalar mu. Hajiya Nafisa, yanzu wanda irin mataki zaki ɗauka? Zan koya musu hankali. Zan kore su yanzu nan. Me yasa kike da saurin manta abubuwa ne? Me na manta? Dole idan zaki kori wani mai ofis a cikin wannan ma'aikata, dole ne sai kin bi tsarin doka don gudun karo da umarnin matawalle. Wai ita wannan dokar ta yaya za a yi ta dawo ƙarƙashi na? Sai ranar da kika turo min 1.5 miliyan. Ranki shi daɗe, na ji an ce kina nema na. Menene ma sunanka? Sunana Bada Yaji. Bada yaji ko? To ba bada yaji ba, ko bada barkono kake. Ni wuta ce, attaruhu ma babarsa ce ni.